Tarako Allah ya tsine musu albarka gaba ɗaya wanda suka mu'amalanci giya da mai dafata da mai dauka da dan dakunta ko da wanda ma ya zo wucewa yaga suna mu'amalar giya yace sannan ku shi ma Allah ya tsine masa albarka haka ne ku ba haka ba saboda haka innamal khamr lalle fa ita giya wal maisir da kuma caca wal ansabu wal azlamu rujusu min amali shaytan da kibo da kuma ainihin kibo shine irin a wani lokaci a zamanin jahiliya zaka ga an aje wani abu a ce za a yi seta wanda ya samu seti sai a tara kuɗi sai a bashi duk waɗannan abubuwa din yace a rijisun min amali shaytan najisa ce daga ayyukan me ayyukan shaytan fajtanibu la'allakum tuflihun ku nisance shi tabbas in kuka nisanci wannan aikin Allah yace zai ba ku rabo shine gidan aljanna saboda haka haramun ne caca ƴan uwan musulmai ga aya karara shan giya da caca haramun ne a cikin alqur'ani ba daidai bane musulmi ya je yana caca kai dara shine kamar misali lido ko yanzu an yi irin da ka san akan tona kasa sai kaga a dauki a nemi ƴaƴan dutsuna ko sai kaga an azuba anan ayi nan ayi nan haka haka ake yi to yanzu sai aka modelizing din abun zaka ga yanzu an yi wani abu kamar katako ana yi da sauransu to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaji hadisi sahihi yace da kaje ka sa hannunka ka taba wannan abun gara ka samu mushin alade mai wari mai doyi kaje ka damulmala hannunka a ciki Allah kiyaye waye zai wannan aikin to gashi nan Allah yana kiran mu da muka yi imani mu nisanci wannan aikin mu nisanci shan giya mu nisanci caca amma gashi nan zaka ga dan musulmi zaka ga ticket a aljuhun shi na Nijabiyat ya fi 30 tun na lase yana aljuhun shi shi kawai yana expecting za a kira shi wai zai je Lagos ya je ya karɓi kuɗi shi kawai burinsa kai ba kai aiki ba ma ka samu kuɗi shi yasa Allah ya ce ai caca haramun ne saboda baya yiwuwa a musulunci ba kai aiki ba ka samu kuɗi ba zai yiwuwa dole sai ka aikata zaman banza ba namu bane shi yasa musulunci yake nuna mana cewa mu koyar da ƴaƴanmu da ainihin kawunanmu da iyalanmu mu koya musu sana'a kar mu zo na cewa ci ma zaune ko da yaushe mu muna tsammanin kawai a bamu ina fatan mun gane wallahi wani abu da ya faru a ƙauyenmu abun ya bani mamaki wani mutum ana ce mishi Mala Ayuba shi kirista ne ba musulmi bane mun yi primary da yaron shi class ɗaya kuma har yau kirista ne Allah bai ba shi iko ya shirya ya karɓi musulunci ba da aka zo aka ce gashi nan alan guburo gashi nan an kawo maka kuɗi ya ce nawa ne aka ce 40,000 ya ce na me aka ce NGO ne suke rabawa gajiyayyu shine aka baka ya ce to kishirmuti harari tambayan da ya yi ya ce wai aiki me na yi da yare tambayar da ya yi ya ce aiki me na yi aka bani wannan kuɗin sai aka ce ai ranka daɗe ba kai kaɗai ba yi akwai mutane da yawa ire-iren ka wasu ma ba su kai ka ba an ba su wannan kuɗin sai ya ce a'a ya ɗaluwawa ya ce wallahi ba zan karɓa ba an mayar musu kayansu ban yi aiki ba sai aka kawo min kuɗi kaga shigo ba zurfi waɗannan yahudawa da suka zo aka zo aka buɗe primary sai aka ce ai waɗanda iyayensu suka mutu aka ɗibe su aka ana koya musu karatu ana nan sai suka kawo irin ganguna na bibi ɗin nan na coci ɗin nan katakatan nan sai aka fara kiɗa sai muka je muka sami su muka ce me yasa yaran nan sai an koya musu kiɗa kuma alhali yaran musulmi ne sai suka ce ai ana ɗebe musu kewa ne saboda iyayensu sun rasu marayu ne kaga a hankali yahudu nasara asarin duniya da lahira wallahi ba za su taɓa barin ku ba har sai sun riddar da ku daga addinin ku ko haka Allah yake gaya mana cikin alqur'ani ba za su taɓa kyale ku ba suna yaƙi da ku ta ƙasa shi yasa suka mana gazul fikr yaƙin kwakwalwa zaka ga gamu nan da gajeren wando gamu nan da gemu da huluna amma injinan mu ba na musulunci bane amma gashi rigan mu gashi na musulunci amma injin mu me ba na musulunci bane yawanci abin da yake faruwa ƴan uwan musulmai saboda haka wannan daga karshe babu lokaci malumman mu da suka mana wa'azuzzukan nan Allah saka musu da alkhairi waɗanda suke hada wannan wa'azi Allah ubangiji ya saka musu da alkhairi ni shawara nake baku ƴan uwan musulmai kun ga daga cikin wannan tafiya da muke yi akwai jigo daga cikin wannan tafiya memba ne injiniya Husaini sati uku da suka wuce Allah ya ɗauki rayuwar shi an gama hira da shi ya shiga gida kawai kafin minti 20 ya rasu yana shiga gida suna hira da abokai a waje fa ya shiga gida kawai ya rasu
an kira ne kafin yanzu kawai aka ce a ina injiniya Allah ya masa rasuwa akan gado Allah ya ubangiji ya ci kanshi to haka mu ma dai dai zamu tafi to me ya kamata mu yi kaga mu yi irin wancan aiki da magabata suka yi mu tsaya mu yi aiki tsakaninmu da Allah maimakon wayannan yayayen yanzu ga sunan yan agaji wayannan ararramomi ga sunan yaran nan kananan yara sun haddace alqur'ani me zai hana mu encouraging nasu akan wannan karatun alqur'ani da yanzu mu je mu zona yanzu misali aje a samu wasu yau ba asabar bane weekend din nan gaba ɗaya tun daga nyunyanya har nan zaka ga babu wajen parking a bakin titi haka ne mallako ba haka ba saboda me mutane suna wajen mashaya ana shan giya zaka ga wani mota din ma gashi nan da ayatul kursiyo a gaba wata motar kuma da charbi a gaba sai ka ga wata motar kuma da cross kuma suna tare Allah kiyota wallahi mu ji tsoron Allah ɗan uwa musulmai wannan haduwa da muke ku duba kananan yaran nan muna nuna musu cewa irin wannan aiki muke so ku yi bayan mun rasu za su zo su dafa mana sai Allah ya maye gurbi bayan mu da kikkiawa amma da zaran mun yi bacci muka share muka ci alqur'ani ba komai ba wallahi sai mun yi regret kuma wannan aiki da muke yanzu da Allah ya ce mu yi wannan da'awa din sai muka yi shiru kwanaki ina gida sai gashi naji ana buga kofa rana asabar sai na fito sai wata gata nan daga jerar wando da wani sai suka ce ai sun zo su mun wa'azi to tunda kuma ni ne limamin anguwa fa ko ba to ah to ba ni bane ba za a mun wa'azi kuma ni ma zan so in gaya mu za a wa'azantar da ni tunda kun ki mun wa'azi to ga wa'inda za su yi wa'azi wallahi a cikin National Hospital mun kwanta da wani an kwanta da wani dan uwana kwana 10 kullum sai wannan organization na coci sun zo wa'annan sun zo amma wallahi banga kungiyar musulmai guda ɗaya da suka zo su kawo mana ziyara ko su kawo mana tallafi ba babu shi kowa ya san wannan aikin to ko ina kuke ba ku da kuɗi ne ko ba ku da yawa ko kuma ba ku san addinin ba ko kuma ba ku a ɗaukaka wannan Qur'ani da Allah ya saukar mana saboda haka wallahi mu yi taka tsantsan yan uwa musulmai kar mu fara kuma daga ƙarshe mu bari ba farkon ba ƙarshen ba farkon ba ƙarshen wannan karatu yanzu wallahi aikin nan da muke yi mun fi shekara nawa ne mallam 15 mun kai shekara 15 lungu sako sako wannan limami da ya fita limamin polisawa ne a nan police barrack na Jabi na cikin Abuja shine limamin su amma kullun in za a yi wa'azin nan in kaga bai zo ba to an tura shi wani asami ne in ba haka ba kullun sai ya zo akwai malumin mu daga nesa kuma mu ma mukan dauki wannan wa'azin har cikin Abuja muna kai musu wannan wa'azin saboda haka kar mu raina wannan aikin ina fata mun gane gurgudan abin da zamu iya shi zamu yi mallam Abila ba haka bane ba kai ba shehin malami ba kai ba doctor ba abinda zaka iya fakra umma ta yasara min alquran ka karanta abinda zaka iya a cikin alqurani ko wannan ku akwai guduma da zai bawa musulunci a cikin to wani guduwa muka bayar ka fito da motanka a tafi wa'azi da shi ko ka zuba mai ko ka kawo tallafi cewa gashi nan a sayo lemu wannan biskit da ake saya yana ƙara ainihin sha'awa wa yara sai kaga suna kullowa wajen karatu in ba ga sai su tafi wajen game ana bada naira 5-5 sai kaga yara sun yi line nace me yake faruwa nan aka ce wai game ake yi naje na leka abun sai naga an sa nan mai doki sai kaga wannan na guje-guje wannan na jirgi kawai ana yaudaran yaran mu maimakon su je su karanta alqur'ani an wofantar da su a tana sai mun tashi da gaske ka je yu ami yanzu ka gari yau asabar gobe lahadi ka ga abin da ake saboda haka mu tsaya da gaske kar mu yi wasa da wannan addini tsarkake addini wanda babu kamar sa muna da annabin da Allah bai aiko wani annabi irin sa ba wallahi tallahi mu tsaya da gaske mu musulmai ne ko muna da daraja Allah ya dauka mu kar mu yi wasa da wannan aiki ɗan uwa musulmai kuma wannan aikin ba wai na su mallam Abila ko na su a'a wallahi na dukkanin mu ne yanzu misali kamar mallam Abubakar da yazo ya hawo minbarin nan da yawa ko ni da na fi shekara 10 muna tare da shi abokina ne amma ban taɓa sanin shi malami na bane sai yau na ƙaru da abubuwa da yawa da yazo ya faɗa to yanzu da ban zo wa'azin nan ba da nayi asarar karatun nan saboda haka karatu in an ce za a je a yi karatu kar mu ringa tunanin cewa a'a sai Sheikh Kabir Gombe zai zo daga Gombe sai Sheikh Sani Haya zai zo daga abin nan sai Daurawa zai zo daga wallahi wannan ba karatu ba in ka raina malaman da suke kusa da kai to wa'inci ma za ka iya raina su saboda haka dan Allah ni'imar da Allah ya mana da daraja da Allah ya mana mu kula da shi mu ainihin gode wa Allah
Allah Ubangiji muna ƙara maka godiya, Allah Ubangiji muna ainihin neman tawassuli da kyawun ayyukan mu, Allah ka taimake mu wannan aiki da muke, Allah ka saka mana da alkhairi. Malaman mu da suka zo suka karantar da mu alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zamanto ya hada fuskokin mu a gidan aljanna fitosi da rahamarsa. Ya Allah muna roƙonka wannan damana da muke ciki, Allah ka ƙara mana albarka. Iyayen mu gashi nan muna tafiya da su kamar su baba, kamar su shugaba kullum. Ko da mutum zai zo yayi gingidiya wajen karatu ko yayi bacci, wallahi gara ka zo ba, kar ka taba yadda shedan ya yaudare ko ka zo na gida, kar ka taba yadda, sam kar ka yadda da wannan aiki. Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara mana agaji. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.